Barkanku da zuwa Hausa Top 72. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa cikin wannan tasha ta mai suna Hausa Top Hausa Top 72. To kamar yadda kuke gani yau za mu yi darasi ne akan wani application mai suna Find My Device lokacin da wayarka ta ɓata. Kamar yadda kuka gani a farko na janyo labulen saman wayata na buɗe data ta, so in na buɗe ta dare zan tafi Google Application Store idan ba ni da application ɗin akan wayata kenan. Already ni na da wannan application akan wayata, amma duk da haka domin na nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin shi isa na ce bari na buɗe network ɗina domin na rubuta domin masu kallo da saurara su ga yadda za su yi downloading wannan application ɗin. To kamar yadda kuke gani gashi nan ina tafa sunan wannan application Find My Device, ma'ana wayarka in ta ɓata shine za ka yi amfani da wannan application. To kamar yadda kuke gani shi wannan Find My Device ga ta nan already ina da ita kan wayata, sai dai amma suka ce ne updating ɗinta. To zan danna updating ɗin wannan application domin ta buɗe mana ta yi aiki yadda ya kamata kamar yadda kuke gani. Ita dai wannan software tana da matuƙar muhimmanci, especially lokacin da aka ɗauke maka wayarka, ko tana kusa da kai ko kuma ba ta kusa da kai, za ka iya tracking ɗin wannan waya taka da aka ɗauke maka ta wannan application mai suna Google Find My Device. Ma'ana Google ita za ta nemo maka inda wayarka ta shiga ko kuma yayin da ɓarawo ya ɗauki. To alhamdulillah gashi nan ya buɗe, shi mu danna open kamar yadda muka gani. To gashi nan yanzu yana rolling, za mu shiga cikin Find My Device. Kamar yadda kuke gani ga da mila nan, ma'ana wannan waya ɗaya ce nake amfani da ita, duk email ɗin da kuke gani a kai suke. Zan yi amfani ne da shi domin na nuna muku, amma da yiwuwar unless na gaba za mu zo da wata waya wacce za a nemo location ɗin ta ku gani. To gashi nan kamar da kuke gani wannan suna ne, wannan shine email ɗin da yake a kai, sannan kuma zan ɗora masa ainihin password ɗin wannan email domin mu buɗe mu ga inda wayar take. Ita dai wannan waya da kuke gani a waya ɗaya nake wannan aiki domin kawai na nuna muku yadda za ku yi amfani da application. Gashi nan kamar da kuka gani na buɗe wayar, ta ce located, na buɗe located amma ban buɗe ba, amma gashi ta nemo wayar tawa da sunanta da cajin da ike kai da layin da ike kai komai da komai. Sannan kana iya kunna alarm na wayar ya play sound, kana iya secure device, ma'ana ka saka lambar wayarka akai ko kuma message ɗin da zai display akan ainihin wayar taka a lokacin da aka ɗauki. To kamar yadda kuke gani gashi nan dai bayanin da nake ta muku yana fita ɗaya bayan ɗaya, nan shine aka sa lambar wayarka. To akwai wani madanni gashi can mai alama guda uku a sama, za ka danna okay. Kafin ka je can akwai wani madanni gashi nan inda aka rubuta hot 8, za ka ga alamar tambaya, to sai ka danna idan kana so ka yi copy ɗin abun ka je ka kai wa 'yan sanda. Wannan madannin da kuka gani ya buɗe da sama, to ma'ana in kana so ka canza sunan wayar sai ka canza sunan wayar ka yadda ka ga dama. Sannan madanni ukun can dai za ka ƙara danna shi, sai ka yi menene located device, sai ka janyo labulenka na sama, sai ka buɗe location ɗin inda wayar ka yake idan baka buɗe ba. To gashi nan kamar da kuke gani zan buɗe location, shine zan gano inda ainihin wayar tawa take a yanzu. To gashi nan na tafi refreshing. To kamar da kuke gani kun ga waya ɗaya ce take aikin kenan. Da a ce akwai wayar da ake wannan, to za ku ga ta yi alamar ja daga ƙasa. To amma gashi yanzu duk neman location ɗin da muke, unguwa ɗaya ya nuna, guri ɗaya ya nuna, ma'ana waya ɗaya ita ce take aikin ba waya biyu ba. To kaga da waya biyu ne to za ka ga ɗayan ya nuna ma alamar ja, shine inda wayarka take da kuma unguwar da take da layin da take da duk inda take, shi wannan Google zai nemo maka inda wayarka take. Idan kana da zaɓi, in ka danna wannan alamar inda aka rubuta hot 8 ga wani abu nan ya yi kamar wani karan tsaye a sama, to in ka danna shi zai fito maka da device, za ka iya kai wannan rahoto ga 'yan sanda su nemo maka wayarka, ko kuma idan ba kai wannan ba za ka iya nemo inda wayarka take. Sai ka ɗauki wayar abokinka ko wayar wani ɗan uwanka ka fita da ita, kana tafiya kana gano inda location yake, kana hawa mashin, haka ne zai baka dama ka je har inda ainihin wayarka take. Ina tunanin anan za mu dakata, sai a darasi na gaba insha Allah.